giris na gwaggo. kai koma gare su gummai shekar daka. Saura giris na gwaggo. Allah lillahi wahidin sarki mai duka. Saura giris na gwaggo. Bayan kwana uku muka rushe shirin su gwaggo. Saura kwana uku, saura kwana uku. Insha Allah yanzu in sati ya zaka, gwamna a Kano ta dako abba akewa daka, mata ga irin gidanku bayan kwana uku, bayan kwana uku. A hanye na yi matan gari a bar mu da mai girma, Ko sun yi ko su so. a rauye na yi birni karkara a bar mu da mai girma. Sai abba na kwakwaso. Yalle yan mata shewa muke domin samun dama. Mun dau kwakwaso. Da zaɓi na matasa mu gagara gasa, maza mata abba ne idan Allah ya so. Matan Kano mu zo abban ya zo. Idan za a yi dangwale maza 'yan Kano mu dau abban ya fi abba na kwankwaso. Matan Kano ku zo abban ya zo. Abba gida gida. Idan za a yi cinke maza yan Kano ku dau abban ya fi. Abba na kwakwaso. Tunani mai karfi sai na tsaya akan abban yafi, sai na fito in nuna shi a fili, dan ku nake dan gyata makwanci, sai na tsaya in dan auna ma'auni, sai mun ka gane yin abban yafi, abba gida gida. Matan Kano ku zo abban ya zo. Abba gida gida. Idan za a yi cinke maza yan Kano ku dau abban ya fi. Abba na kwankwaso. Tun da dai sa'a ta zo mata a kyala limamin kan zo, kuma sai a ɗaura mai ɗaurin tozo, mai sadari a jihunsa da ya so. Mun san shiru mun sa su shiru, abba gida gida. Matan Kano ku zo abban ya zo. Abba gida gida. Idan za a yi cinke maza yan Kano ku dau abban ya fi. Abba na kwankwaso. Ku bar yin